Yawwa, assalamu alaikum mutanen Najeriya da jihar Kano gaba daya, ga sele ga daya selan masu daraja sun haɗu. Alhaji Sha Girgirbau da wannan baba ubanmu maganin kukanmu ba kwana wadda ya suna a duniya ba ma a Najeriya ba, muke gabatar da wannan wa'azi mai girma. Ni ne majabakin ba kwana, gani zai gabatar da wannan wa'azi, katafaren wa'azi a Najeriya wanda zai nishadantar da kowa, ba talaka ba har shugabanni. Yawwa, da farko malam ba kwana ni Sha Girgirbau don kowa duniya ta gani nake so malam in ce assalamu alaikum, na kama ziyara har nan, da fatan malam za a ji, mutanen Najeriya za su ji ka. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ya za a yi? Ga malam ga majabaki, muna so malam za ka ja baki ka fasa mana, gani a kusa da kai. To ai abin da Allah ya kira mu, na'am, kiran da Allah ya mana bai dace kowa kin sallah ba. Inda za a gidan alqur'ani, kiran da Allah ya mana shi ya ayyuhan nasu, kaga anan Allah ya kira mutan duk duniya. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutan duk duniya. Sai Allah ya ce ubidu rabbikumul ladzi khalaqakum, ku bauta min wannan ni ne na halishe ku, wallazina min qablikum, haka na gaba da ku annabawa da mursalai ni ne fa na halishe su. Sai ce la'allakum tattaqun, wayin kuna sallah ko kwa ji tsoro na kwa bauta min. Isa ji ga mun abin da ya mai da har yau don mu ta yin sallah. Ice allazi ni ne ja'ala na sanya lakum a gare ku arba ƙasa furasha a shimfiɗe, gatan da kanan ka taka har duk duniya gatan ƙasa ce, wani gun burji, wani gun yashi, wani gun marmara, wani gun taɓo, wani dankuwa, wani dutse, kuma duk ƙasa ce. Wasa ma abina na gina muku saman nan. Hajiya Balaraba akan matata ma ne mata addu'a, kallon addu'a akan mace ba wani ko malami zai iya ba, sai ni sharra malami ba kula ne yar mariya akan matata zan tsaya cik in wa Hajiya Balaraba addu'a. In matata ce aka dan ce Hajiya Balaraba nake addu'a, nan ko gajiya ne. Ai kaga addu'a annan sai gwazon malami, habba ayatul kursi nake karanta akan matata. Ayatul kursi ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma bis samawati wa ma fil ardi man zal ladhi yashfa'u inda na fa kan matata. To kabba zai iya kanta alqur'ani akan mace banda ne yan mariya. Malam duk abin in ka ji mutiya ce da ni maukaci, alqur'ani kafiri ne, ba maukaci bane, kalau nake tangaran nake mai uwa nawa cutawa nawa kallon banza. Wa'azin nan ina yi ne don duk duniya ta aljanna. Shi shaidan dama Allah ya riga ya tsine masa akan idul kusa ya gaida annabi Adam, ishe ba zai ba, Allah ya tsine masa. Allah ce me yasa ba za gaida annabi Adam ba? Sai ce allazi aini ne kana harshen da wuta, saboda ka bazan durkusawa ƙasa ba, ba dan shaidan ya samu demotion ba dan banza. Ai ƙasa ta fi wuta albarka, wuta kashiya take, ƙasa ko rayuwa take, duk mu mutu ƙasa a samu, duk mu mun zama ƙasa ba za mu zama. Wala iyakacin mu da ƙasa kawai a yi shuka a yi noma a ci abinci kawai. Bishiyoyin nan duka ni'imar duniya ne. Allah kuma yace zina linnasi, na kudaita mutane hubbu shawati, abubuwan shawa duk duniya. Sai Allah shi bai sai farkon adon duniya mata ya faɗa, sannan bani na ƴaƴa, sannan kanatsir makantara, keke, babur, mota, jirgin sama, kai limusauta abin hawa, wala na'am da kuma nama, wal harasi da gona gata. Amma da bishiyoyin duk adin duniya ne, amma sai Allah ce zalika wannan din mata'ul hayatad duniya, amfanin rayuwar duniya ne kawai. Wallahu indahu husnul ma'ab, kyakkyawan kuma tana aljanna. Can mun je matan 70 za a ba kowa, 70 za a ba duk mai sallah. Nan ka rike mace daya, to ni a zaman zo mace daya, an yi mace ta fi karfi na, ai na da mace ɗaya ni sallah ma yanda ne, yanzu in koma kirita. Ai Allah ma bai zance ɗaya ba sai a ƙarshe yace fanki huma dabal kuma abin saboda kamata yace masa ne ko biyu wasa lasa ko uku wani ba ko hudu, sai a ƙarshe yace fa in kifton Allah ta abu faidatan, in baka da hali aure ɗaya no money no pin no well, yake ta zama da mace ɗaya. Amma dai da arziki ai bi tafi ɗaya, bi ta fi ɗaya malam. In ba ka nan sai rinka maka addu'a Allah dawo da mai gida lafiya. Malam ni fa wa'azi na ba karamin aiki nake ba,
Allah sa hajiya balaraba ta bani mota balaraba yan aljanna to wani mata me zai ta wuta ai tun sai san alqur'ani ta san makaranta alqur'ani yan aljanna ce kuma dama Allah ce ma kalakatu hazihi nirana illa li kulli kafirin ban taki da azaba ta dan mai sallah ba sai domin kafiri shi ma kafirin ya tubu shi kenan ya zama ibada ice fa ulaika sune wa'annan yubaddilullahu Allah yake masanyawa sai ya atihim muna ake son kai hasanatin yake zama kyakkyawa wa kana Allah ya kasance gafuran mai gafara rahimin mai kuma jin kai an ibadi ga dukkan bayansa ni Ganduje kullum addu'a nake masa Buhari addu'a nake masa Alasan Ado addu'a nake masa shi ma wannan sojan na farka yayi hakuri idan Alasan Ado ya gama shi ma ba sai ya hau ba me amfanin fada ne a musulunci bai kamata a yi fada ba wallahi wannan rigimar da ake a Kano wai dan an cire Sunusi cire himan dan cire hin wani abu ne an sa dan gidan Ado Baro ai dan gidan Ado Baro kaman Ado Baro ne shi Sunusi ba labansa ne ya kare ba tunda labansa ya kare ya za a yi masa Allah ya basu din rizqan liman yasha min ibadi wa yaqdir malam komai fa Allah yake idan ba Ganduje ne shi ba Allah ne shi sai je runguma ya huta in ya jawo shi ma yayi hauka komai bawa Allah sai ka je sai da ya haushin Ganduje sai ma jenge da Ganduje yanzu ni limamin yan marifi kullun yazo sai na je na gaishe shi in mutum yi min shari ma daɗi nake ji ita kanta sata ana mutsiyaci ne mi shi na yi wasa ta ko mutsiyaci me za a sata da ka dan amma shari godiya Allah sai ga Allah ya rufa ma asiri yasin a sai an takara hushi an wa huwa khairul lakum wa sai an tibu shi an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu Allah shine masani wa antum mu la ta'lamuna ba mu san komai ba malam ina faiki inda ta ba aure aljanna kawai in ko bace bata ba aure ba to wuta za ta in ga an samu dadan banza a mace ne mutum mijinki ina kan ki da tsukiya to don dan tsuke muku ku ake shi izuwa ku bai jali kashe to ki ban mijinki ba ina ba aiki Allah ce zari'uni kun shuka domina wa amiluni ku ta aiki domina domin da kai dan Allah bai da riba ko me za kai dan Allah amiluni me aiki domin Allah yace fa inna ribahakum indi riba ta ku tana ganin nike ba da ita ma la ainun ra'at ba ta idaniya ta gano wala uzunin sami'at ba nukune zai ci wala hadara duk duniya babu yanki ala kalbi ba zuciya wani mutum zai gano Allah shi kadu za sa ba kai ko mu malamai in ga mun sa wani faifai muna sa wani shi muna wani zana muna kallon ka muna kada kai ya san karya ma jali jami ba abin za mu gani la ya alamul gaibi illa Allah